Loda kaya ko kuma saukewa wanda aka fi sani da alaro ko kuma saukale musamman a nan arewacin Najeriya a cikin kasuwanni ko tashoshin mota ya kasance sana'a a tsakanin matasa. A kasuwar garin Jega kamar dai sauran kasuwanni inda hada-hadar kasuwanci ya yi katutu zaka tarar da yara matasa suna hada-hadar saukar da kaya ko kuma lodawa a wurin ajiye kayan. Wannan sana'ar ta kasance mai amfani da kuma riba a tsakanin sauran hada-hadan kasuwanci. Yayin da na zanta da wani matashi mai sana'ar ya bayyana mana cewa ba shi da wata sana'a wadda ta wuce wannan kuma ya samu dimbin alheri a cikin wannan sana'ar ta sauke kaya ko kuma loda su. Ta inda an kai tukwanan baya ko kuma shekarun baya zance ana dauko kayan nan dikiniki ana zuwa da su na sama to sai zamanto aka ga cewa ai haka din za a tsaya ai zamanto in dai bene na za a tsaya irin haka ai zamanto ana sauke kayan saboda zai yi mu sauki gare mu kuma masu kayan ma za a yi saurin sauki musu kayan nasu ya zama to masu mota ma suna samun insha Allah kai tsaye zama to a sauki musu lodin su su wuce su inda za su anda su insha Allah ya kuma kira ga yara masu tasowa cewa kada su bari a bar su baya wajen nemawa kansu sana'a ko wace iri ce inda ba ta saba wa dokar kasa yana kira ga matasa waɗanda zama to ba su da aikin yi kullun ya zama to kana nan inda iyayenka kila ka jami iyayenka wani zagi dan zaka je kai wani aiki a shirin baka da wata sana'a sannan kuma kai baka amfani kanka ba amma in ka je nan irin wannan sana'a ta mu in baka da wani aiki ka zo kana yi zaka yi ruha mu kanka asiri kuma ka ruha mu iyayenka asiri ya zama ta cewa baka dauko musu wani aiki na ashar ba kai baka ba su ba sannan kuma ka sa su ko suna kuka da kai amma irin wannan in ka dauke musu wani nauyi na daban za su kara ma albarka kuma kana ganin ci gaba insha Allah Allah su ya yarda ya kuma kara da cewa a halin yanzu akwai akalla sama da yara 10 da ke karkashin kulawar shi a cikin wannan sana'ar. Muce alhamdulillah saboda ko da yaushe muna gani ci gaba. Ci gaba shine gaskiya wanda ya zama to insha Allah na Allah su ya yarda ciki muke sha muke ci kuma muke yin ma iyayen mu hidima kuma muke wa kanmu saboda akwai cikin mu wanda ya zama to suka yi auratayya a cikin wannan sana'a. Kuma suke yi harkoki na irin na suna ko kuma na musamman irin wanda harkoki na yau da kullum wanda ya zama to suka rangaci dan Adam a cewar shi wannan sana'a tana neman natsuwa da kuma bada cikakkiyar kulawa da kuma mai da hankali domin abu ne wanda ya shafi dukiyar mutane saboda waɗansu kayan idan babu kulawa za su iya lalacewa akwai buƙatar matasa a wannan jaha su tsunduma a cikin sana'o'i ko kasuwanci saboda zaman banza ya kasance babban matsala a fannin tsaro da kuma sauran wasu tabi'un da basu dace ba daga Jega jihar Kebbi Jafar Yusuf Ilo labarai NTA